Allah yake da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ne nisantar abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana aikata wurin Allah da nisanta hane-hane to wannan yana daga cikin takawa. Taƙi kuma duk sadda zai wani aiki na laihi, duk sadda zai wani aiki na laihi da ya tuna da Allah zai bar wannan aikin. Mudibi hadisi mutum 7 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna cikin aljanna, suna cikin inuwa ranar kiyama, ranar da babu inuwa sai inuwa Allah. Daga ciki ai manzon Allah ya ce akwai rajulun da adhu imratun zatu mansabin wa jamalin faqal inni akhafu Allah. Wannan ba aikin takawa ba ne? Aikin takawa ne. Kai namiji kake mai lafiya, babu diabetes, babu hypertension, babu ulcer, babu typhoid, ba malaria, ba ɗan kanoma, ga ka lahiya lau, maji ƙarhi mai shawa ga ɗiya mace. Wataƙila ba ka da kuɗin da za ka iya auro wata wadda ta kai irin bukatar da kake so, sai ga ta ga banza ta to ta ce kai ta kaso ka biya mata bukata. Mai kuɗi ce isassa duk abin da aka so ga ɗiya mace tana da, ta ce kai ta ka bukata, kuma akwai siri, akwai security, babu abin da zai faru. Gidana ne, mu shiga motata, mu je ba abin da zai faru. In an gane ka za a doki aiki ka zo min gida, kila ko aikin wayarin ko wani abu, mu shiga ka yi abin da kaka so in sallame ka ta yakka. Akwai abin da kaka tunani irin wannan? To irin wannan ne mai daraja, mai matsayi, mai kyau, mai kudi ta neme shi biyan bukata, sai ya ce mi inni akhafullah, inni akhafullah, inni akhafullah. Me ya sunan shi kenan? Taqi. Kaga takawa ta sa mutum bai afka ma wannan kaba'ira ba, kuma gagara basa ta samu. To duk wanda ya siffantu da irin wannan siffar, ya ji tsoron Allah laila nahar, bai ta'addanci, bai cin dukiyar mutane, bai kashe mutane ya amshi kuɗi, bai kama mutane kamar awaki a bashi kuɗi, bai kashe mutane, bai banka ma gidajen mutane wuta, bai ƙara zero ya kwashi dukiyar al'umma, ba a sa shi kwamiti ya ci amanar al'umma. Yana mai jin tsoron Allah, duk abin da aka sa shi yana kamantawa, yana gwargudun iyawa ta tsakani da Allah. To iri ne manzon Allah ya ce zai tashi cikin inuwa Allah ranar kiyama, ranar da kwanya na zaɓarɓaka saboda zahin rana. Mil guda tsakaninka da ita, mil guda daɗa mil ne.